wahidatan ma laha min fawaq. Me suke sauraro ne har yanzu an yi wa'azin, an buga misalan, an yi wa'azin ba su musulunta ba har yanzu. Me suke jira ne? ma yanzuru haula'i, wayannan me suke sauraro ne? illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Wato ba sa jiran wani abu sai dai tsawa guda daya irin wanda Jibrilu yake wa kafirai su halaka ake nufi, ko tsawa guda ɗaya na harkar da duniya gaba ɗaya, ko tsawa guda ɗaya na tashin kiyama, duk dai suna sauraron wannan. sai suka samu tsawarsu su a Badar, aka yi musu tsawa, aka kashe manya-manyan kafirai 70, aka ɗaure manya-manyan kafirai 70, aka karya ƙashin bayansu, ya zama ba su da wani sauran ƙarfi. in za su yi faɗa ma sai sun gayyato waɗansu kafirai yan uwansu kamun su samu su yi yaƙi irin nasu. ma zuru haula illa sayatan wahidatan, wato tsawa guda ɗaya malamin fawaƙin wanda ba ta da dakatawa. قالوا ربنا أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. daga irin maganganunsu na banza suna ce rabbana ya ubangijinmu, abinda Muhammadu yake waɗannan in gaskiya ne, ajillana ka gaggauta mana kiddana rabonmu kabla yawmil hisabi, tun lahiran da yake wada bata yi ba, da yake su ba su imani da lahiran ba, wai abinda za a ba su duka to a ba su kamar lahiran. in azaba ce ma a kawo ta su gani, in ma wani jin daɗi ne a kawo shi su gani kamun ranar kiyama, domin su ba su yi imani da za a yi ranar kiyama din ba. اصبر على ما يقولون واذكر واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. يا رسول الله كي haƙuri, za ka ga yadda za mu yi da su tun kana da rai, wani abun kuma sai bayan ka za mu yi musu. Kai haƙuri ya Rasulullah. wazkur abdana dawuda, ka tuna bawan mu annabi dawud zalai mabucin ƙarfin imani da ƙarfin mulki, innahu awwabun, shi mai yawan komawa ne ga Allah. Kai haƙuri ya Rasulullah. musulmi kai haƙuri alama ya ƙulun maganganun banza da suke cewa kai mai sihiri ne, kai mai hauka ne, kai mai bokanci ne, abinda kake faɗa ba gaskiya ba ne, kowa je ya riƙe dodanninsa. irin wayannan maganganu kai haƙuri ya Rasulullah, za mu ƙare maka da su. waskur abdana dawud da zalaidi, ga ambaci bawanmu annabi dawud zalaidi. dawud da baban sulaimanu kenan, wanda aka haife shi kamun aihuwan annabi isa da shekara 1100. wazkur abdana dawud da zalaidi innahu, shi dawud zalaidi mabucin karfin imani ne, mabucin karfin mulki ne, kamar yadda kirarin zai zo nan gaba. innahu, shi mutum ne awwabu, mai yawan komawa ga Allah. inna sakharna al-jibala سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. ممهور الجبال duwatsu mahu tare da shi, yusabbihina suna tasbihi bil ashi da yamma, wal ishraqi da safi, wato safe da yamma suna zikiri tare da shi annabi Dawud. Da duwatsu da tsuntsaye duka da ya soma zikiri su ma sai su yi tare da shi, kamar yanzu yadda Allah ya fito mana da rekoda. idan ka yi rekodin jama'a suna zikiri a cikin rekodanka, in ka je cikin ɗakinka kai kadai, in ka buɗe kana zikiri su ba suna zikiri tare da kai. to haka abu ya zama zamanin annabi Dawud. Allah ya hore masa duwatsu suna zikiri tare da shi, suna tasbihi tare da shi,
haka tsuntsaye suna zikiri da shi suna tasbihi tare da shi. Wannan zikirin da tasbihin nasa ne na mu'jizarsa ba na yau da kullum ba. Yau da kullum kam da duwatsun da tsuntsayen da komai ma kuma kowane lokaci wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, komai yana ambaton Allah, yana masa tasbihi, yana gode masa. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, duk abin da yake sama duk abin da yake ƙasa yana wa Allah tasbihi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, duk abin da yake ƙasa duk abin da yake sama komai da komai yana Allah tasbihi. To wannan abu ne da aka keɓance shi da shi saboda mu'jizar da aka bashi. Ya hore masa in yana zikiri duwatsu sai suna kwaikwayonsa suna yi tare, tsuntsaye suna kwaikwayonsa suna yi tare. Wa tsaira mashuratan kullum lahu awwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam masa kirari mutum ne mai yawan ibada, har ma idan mutum ya zo yana yawan azumi, mai yin azumi kullum, annabi sai masa nasiha yace man sama dahara ma sama ma fasara, duk wanda yace kullum sai yayi azumi ba zai sha ba, kullum sai azumi, to wannan bai yi azumin ba bai sha ruwan ba. Fiyayyen azumin dan uwana Dawuda, ya sumu yawman yufṭir yawman, ya azumi yau ya sha ruwa gobe, ya azumi yau ya sha ruwa gobe. Haka kuma ibada ta dare ta sallah shi ma haka ne, annabi ne masa kirari yawan ibada shi annabi Dawud. Wadda ya rama shuratan kullum lahu awwa. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وشددنا ملكه منكرب ملك النبي داود. وآتيناه الحكمة من باش حكمة النبي تأيي شريعة. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Da kuma iya magana na raba tsakanin ƙarya da gaskiya da kuskure da daidai, ya iya shari'a. Wa shirin na mulka hu a ta na hikimata wa fasir al-khidabi. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب. يا رسول الله، a cikin rayuwar Dawuda ko labarin masu hawa katanga su je wajen suna neman ya musu shari'a, labarin ya same ka? Idan bai same ka ba bari mu gaya maka yanzu. Har ta ka nabawar khazmi, labari babban labarin nan na mutanen da suka je suka haura katanga suka samu annabi Dawud a lokacin ba tare da izininsa ba tare da tambayarsa ba, kuma sun haura ba lokacin da yake saduwa da mutane ba. إذ تصوروا المهراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. تصوروا الميراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشدد واهدنا إلى سواء الصراط. mu da suka faɗo masa ba tare da sanar da shi ba tare da izini ba ta ƙofa ba, hawan katanga suka same shi da sai ya ji tsoro. To in ka ce ya ji tsoro, annabin Allah ji tsoro don mutane biyu kawai sun faɗo masa, ai to ai ana kashe annabawa, kuma annabawa suna jin tsoron mutuwa a matsayinsu na masu ɗauke da irin wannan jiki. Lokacin da Allah ya aiki Musa da Haruna, ai suka ce inna na khafu an yawru zalina a wayan ne, ai muna jin tsoron fir'aunan nan da kayake mu wajensa zai shishigi ya kan mu, kila ma ya kashe mu. To annaba suna jin tsoron wannan, saboda haka sai ya ga mutanen ko masu halakar da shi ne suka hawo katanga, shi yasa ya ji tsoro. Waziya minhum
da suka gane ya ji tsoro qalu sai suka ce la takhaf karka ji tsoro wa zai minhum qalu la takhaf mu khasmani mutane ne wanda suke jayayya akan wani abu suka zo wurin ka kai mana shari'a baƙi ba'duna ala ba'din wani daga cikinmu ya zalunci wani fa kun bayyana bil haqqi yanzu mun zo wurin ka don kai mana shari'a irin taka ta gaskiya wala tuhdid karka ratsi ba kuma da karatu da wahadina ka shiryar da mu ila sawa'is sirati zakiyar hanya madaidaiciya yadda ka saba yin hukunci na gaskiya na adalci mun zo kai mana irin wannan hukunci له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وأذني في الخضاب ranka yarda da abin da ya kawo mu shari'a din kaga wannan da take tare da shi akhi dan uwana ne dan uwa ko na dangi ko dan uwa na zaman gida ko dan uwa na wurin sana'a duk ana kiran wannan dan uwana ne lahu 99 najatan yana da najatan da larabci ana kiran tumaki na ni'aju ana kiran shanu ni'aju lahu 99 najatan yana da tumaki 99 ko kuma shanu 99 wali najatun wahidatun ni ko yana da saniya guda ɗaya ko kuma tinkiya guda ɗaya fa qala sai ya akfilniha lalle in bashi saniyan nan tawa ko kuma tinkiyan nan tawa in bashi ita ya cika ta nasa su zama 100 ni kuma tashi a babu wali najatun wahida fa qala sai ya akfilniha ka bani rikonta in cika ta nawa su zama 100 wa azdani fil khidabi kuma ya tsananta a cikin magana yana neman ya rijaye ni wa azdani fil khidab qala laqad bisu'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulaqa'i la yabghi ba'dhum 'ala نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب قال سي النبي داود لقد ظلمك حقيقة يا زادم شيكا بسؤال نعجتك إلى نعاجه لتنبير cewa ka bashi tinkiyarka ya cika ta tumakinsa 100 ko saniyarka ya cika ta shanunsa 100 din nan hakika ya zalunce ka wa inna kaseeran min al-khulada haka abun yake mutane masu hada dukiya da dukiya la yabri ba'dhum ala ba'din wadan suka nemi zaluntan yan uwansu la yabri ba'dhum illa allazina amanu wa amilus salihati wanda ba sa zalunci illa allazina amanu sai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati su ne ba sa zaluntan junansu wa qalilun ma hum ai su kuma yan kaɗan ne ai su kaɗan ne wanda suke masu imani masu kyakkyawan aiki wanda ba za su zalunci yan uwansu ba ai kaɗan ne wa zanna dawudu annama fatannahu to da aka yi haka dawudu sai ya zaci fitina mun jarrabe shi ne jarraba muka masa shin wayannan mutane ne ko mala'iku ne maganar da ake yin nan magana ce tabbatacciya ko wani abu ake koye mini fastawar rabbo sai ya tuwo Allah ubangijinsa wa karra rakiyan sai ya fadi yayin sujjada wa ana bai koma ga Allah akan wannan ayoyi
yahudawa sun shigar da riwayoyi wanda suka shiga cikin tafsirai har ana amfani da su wurin tafsiri. Aka ce wai annabi Dawud ta taga ya ga wata mace sai ta ɗauke masa hankali, sai ya sa aka kira ta mai sunan ki ta faɗa, mai sunan mijinki ta faɗa, sai aka ce a sa mijin cikin yaƙi ya je a kashe shi don ya samu ya auri matan nan. Subhanallah, ai ko mumini ba zai haka ba, balle malami balle annabi. Mumini ma ba zai ga matar wani ta shiga zuciyarsa har ya nemi ma a kashe mijinta don ya samu ya aura ba. Mumini ma ba zai haka ba, domin ma kare limumin ayyaktula muminan illa khata'an, balle fa malami balle fa annabi, wannan ya koru daga darajar annabi Dawud. Ko kuma a'a da ya ganta din ta shiga zuciyarsa, wai ya kira miji shi Oriya, ya ce ina so ka sauka daga kan matan nan taka mai sharadi abu da duka ke so zan baka. To duk dai bai yi wannan ba. Abin da aka faɗa a zahirin maganan shi ne ya afku. Wayannan maganganu na cewa ya yi hilan zai za kashe mijinta don ya aura, duk wannan maganganun yahudawa ne maƙiyan shi annabi Dawud, domin sun ce shi ba annabi bane su yahudawa. Duk waɗannan abubuwan da aka ambata ƙarya ne bai faru ba. Abin da ya faru shine wanda Allah ya faɗa. Wasu mutane ne ba su yadda sun jira lokacin da annabi Dawud zai fito wurin shari'a ba, saboda damuwarsu ba su nemi izini ba, saboda suna gaggawar a warware musu damuwarsu, sai suka haura katanga. Annabi Dawud kuma ya yi zaton masu halakarwa ne suka faɗo masa, sai ya ji tsoro. To da ya ji tsoron abin da ya zata din bai tabbata ba, ashe mutane ne masu neman shari'a ba masu kashewa ba ne. To wannan zato da ya yi, to sai ya ja masa tunani, ya ce ya yi mummunan zato wa bayin Allah, bari ya tuba wa Allah. Amma ba maganan mace a cikin maganar da ta soma har ta ƙare. Najatu dai ba sunan mace ba ne, a sunan tumaki mata, sunan shanu mata shine ni'aju. Saboda haka duk wanda ya ji wannan fassara ya jefar da ita, ƙarya aka yi wa annabin Allah. Annabin Allah ne zai ga matar wani ta taga ta shiga zuciyarsa har ya nemi ya kashe mijinta don ya samu ya aura. Mumini ma zan nanata, mumini ma ba zai haka balle malami balle annabin Allah. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. mugun zaton da yi waɗannan masu neman shari'a, Allah ya gafarta masa wannan mugun zaton da ya yi. Gabarna da zalik wa inda lahu inda na da zulfi. Ka san fashi annabi Dawud wani mutum ne babba mai daraja a cikin bayinmu, da zulfi makusaci ne, husna ma'abin da kyakkyawan makoma. Irin wayannan maganganun da yahudawa suke karyatawa suna nesa da shi ko kusa ba sa kusa da shi.